Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan gari ne da kuke gani wanda kowa ya sani, ko in ce wa'inda wasu suka san babban gari ne wanda ake kira da suna Mazanya. Shi ne inda za ku kula baki ɗaya garin nan. Ba kowa wayan duk girman Mazanyan nan a ce ta tashi. Jama'a, wannan abu ya kai inda ya kai. Ku duba santoci gashi nan ko ina da ko ina ba kowa, ko ina da ko ina ba kowa, sai dan wa'inda ba a rasa ba. Gari ne, babban gari wanda yake da asalin tarihi, babban gari wanda ake kira da suna Mazanya. 'Yan ta'adda sun dami gari, yau su zo gobe su zo su kashe jama'a, kullum ba rana. Jama'a ku dubi garin nan, gari mai kyau, lublub ga itace jama'a, ga itace, ga inuwoyi, gari kowa yana zaman shi lahiya. Wannan 'yan ta'adda sun zo sun watsa garin nan. Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen wannan masifa, Allah ka yaye mu. Waɗanda ke yin wannan abu, Ubangiji Allah ka shirye su in masu shirya ne, in kuma ba su shirya, Ubangiji kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka yaye mana wannan masifa. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Allah, albarkacin Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ku duba nan, kaɗan daga cikin garin kenan, kaɗan daga cikin garin kenan jama'a. Duk girman garin nan ƙalli gida ya kai 1000, ƙila ma ya yi 1000 jama'a, amma garin nan an watsa shi. Allah ka kawo mu ƙarshen wannan tashin hankali.